nake kallon sa asalin wallahi biya ne ai yanzu yadda Cristiano Ronaldo ya dauko wallahi wannan barawo ne ka san me asalin barawo ne aboki ina riga ka aba ban fashi me yasa ya saka ya sace Gan nan ne wai? Yi wallahi. Kan bura. Je to. Yes. Mana? Chairman MIC Musa is coming. Baba ka rage gudu mana. Gudu sai mai kai falana ne ba. Yawo. Dan gidan ku. To lokacin da muke yara in dai tsere motar ne ni na zo na dai a gas. Hello maza kana ina ne kam? Hello maza wallahi tallahi yana US ne. Hello. Almajiri a US kuma? Ko dawa ne. Hello maza wallahi a BBC ne yana nuno tarihin almajiri. Allah. Hey, Max! Oh!